Ƙasar Rasha ta kafa hujja tare da kore dukkanin wani zargi akan wata jita-jita da ke yawo cewa akwai mummunar takaddama tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Tehran, ma'ana ƙasar Iran. Mataimakin ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Rasha, Sergei Ryabkov, ya bayyana cewa sakamakon wata jita-jita da ake yaɗawa cewa akwai ɓaraka tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Tehran, zuwa yanzu ya kore dukkanin wannan zargi, tare da cewa ƙasar Rasha da Iran suna nan ɗinke da alaƙarsu, sai ma abin da ya ƙara ƙaruwa fiye da da. Wannan rahoto ya kasance mafi tasiri kuma mafi gaskiya daga abubuwan da jaridun ƙasashen waje da tarayyar duniya suke wallafawa. Duk abin da aka jan ambata a ciki ya zo ne a rubuce, ba ra'ayi na mai wannan shafi ba. Ryabkov ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da ta gudana a birnin Moscow, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran abokiyar hulɗa ce ta gaskiya da amana. Duk wata jita-jita da ake danganta mu da ita ba ta samo asali ba, sannan kuma ba ta da tasiri a gurinmu. Ryabkov ya bayyana cewa rikicin siyasa da diflomasiyya ba zai iya shafar tsakanin ƙasar Iran da kuma ma'ana rikicin siyasa da damuruwa da ke faruwa a cikin gidan ƙasar Iran ba zai iya shafar yanayin diflomasiyya da kuma alaƙar tsaro da ke tsakanin ƙasar ta Moscow da kuma ƙasar Iran ba. An bayyana cewa wannan mai da martani fa ya biyo bayan wasu sakonni da wasu kafafen watsa labarai na cikin gida a ƙasar Iran suke bayyana cewa an samu takaddama tsakanin wasu jami'ai a gwamnatin ƙasar ta Iran da kuma wasu jami'ai a cikin gwamnatin ƙasar Rasha wurin tafiyar da harkokin alaƙoƙin da aka gina a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wasu 'yan majalisa a ƙasar Iran suna ganin cewa ƙasar Rasha bar cika alƙawarinta ba. Wasu 'yan majalisa a ƙasar Iran suna ganin cewa Moscow bar cika alƙawarurrukan da ta ɗauko wa ƙasar Iran ba, musamman kuma a halin yanzu da ƙasashen yamma sai ƙara dawo da ƙarin takunkumi kan ƙasar ta Rasha. Sai dai Ryabkov ya musanta wannan zargi, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran da kuma Rasha suna fuskantar makoma iri ɗaya ne ta hanyar takunkumi daga ƙasashen yamma, inda ya bayyana cewa haɗin kai tare da fuskantar matsala guda ɗaya shine abin da ya dace ga ƙasashen guda biyu domin tsira. To sai dai biyo bayan wannan jawabi na Ryabkov ya bayyana wasu masana sun bayyana cewa wannan kalamai daga bakin ƙasar Rasha tamkar wani yunkuri ne na kwantar da hankali ga Tehran a sakamakon abin da yake gudana a halin yanzu na takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya, ma'ana mechanism snapback, wanda ya dawo a kan ƙasar tun a farkon wannan watan da muke ciki. Wasu kuma na hangen kalaman a matsayin tabbatarwa da ƙasar Iran cewa haɗin gwiwa a fannin tsaro, makamashi tare da rundunar dakarun soji wanda ƙasar ta haɗa gwiwa tsakaninta da ƙasar Rasha suna so su tabbatar da cewa wannan al'amari fa ba zai rushe ba duk da matsalolin takunkumi da ƙasashen guda biyu suke fuskanta na cikin gida. Abin lura, wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da kafafen watsa labarai a tarayyar duniya suka wallafa. Ɗaya, babu ra'ayi daga abin da aka ji a cikin wannan labari.